karo na biyu, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake yin magana game da zanga-zangar da ake shiryawa a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar da kada su yi zanga-zanga wanda yake nuna ɓacin rai da matsin rayuwa a wata mai zuwa. Kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana, da yake magana da manema labarai jim kaɗan bayan ganawa da shugaban ƙasar a yau Talata. Minista ya ce Tinubu ya buƙaci masu shirya zanga-zangan da su dakata tukunna. Akwai shirin da yake dangane da magance matsalolinsu. Game da maganar zanga-zangan nan dai shugaban ƙasan ya ce babu buƙatar yin ta tukunna. In ji shi, ya ce ya nemi su jingine batun zanga-zangan yanzu. Ya nemi su jira su ji martanin da zai mayar game da ƙorafe-ƙorafensu. Zanga-zangar da wasu ke shiryawa domin nuna damuwarsu kan halin matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki yana ci gaba da samun karbuwa a shafukan sada zumunta dangane da yadda za a shawo kan wanda suke shirin wannan zanga-zanga wato matasa. Shugaban kasa ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa duk wani bukatar su in Allah da ana dubawa ba bukatar su sai sun je sun yi zanga-zanga ba abu bane wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban ƙasa yana nan duk abin da suke cewa yana nan yana kallo kuma in Allah da duk bukatunsu in Allah da za a biya insha Allah. Amma me ake tsoro da zanga-zanga? Ana cewa shika-shikan demokradiyya akwai zanga-zanga a ciki. Ba tsoro ba ne, wato abin da ba a so shine ai kaga abin da ya faru misali a kasar Libya, kaga abin da ya faru a Syria, kaga abin da ya faru a wasu kasashe musamman kasashen Larabawa. Duk inda aka yi wannan zanga-zanga ya suke a halin yanzu ai kaga duk an shiga rudani. Gwamnati ba ta san a kai lokacin da za a zo a shiga rudani. A lokacin in aka fara ita fitina dama in dai ka faro ta baka san karshen ta ba. Ya kamata a ce a kwabe ta, wani abu ne wanda ai bukata suke da shi ko to tunda bukata suke da shi ba shugaban kasa ya ji wannan bukata kuma in Allah ya yarda yana aiki tukuru. Misali maganan bashin waɗanda suke su je makaranta, kudirin shugaban kasa ne cewa duk wanda yake ya samu takardar shiga jami'a ko wata polytechnic babu wanda ba zai iya zuwa ba saboda bai iya biyan kuɗin makaranta. Ba ma kawai kuɗin makaranta ba, ta guzurin kuɗin abinci ne za su rika ci. Shugaban ƙasa ya riga ya tanadi wannan shiri kuma kuɗin da aka bayar a yanzu ya mafi ƙarfin abin da za a iya cinyewa a yanzu nan. Sannan kuma ya ce duk wanda suka gama makaranta misali wanda suka gama jami'a ko kuma polytechnic dukansu akwai wani shiri da aka ɗauko da shi in dai kana da certificate ka gama to akwai wani taimako da tallafi da za a ci gaba da baka har ka samu aiki in Allah yadda. Wannan wani sabon abu ne wanda ba a taba yin shi ba a kasar nan. Mafi karancin albashi misali za a tabbatar da ka samu wani abu da kake dogaro da shi ba wai kawai ka je ka zauna gari banza haka ba kamar da ake da shi a yanzu. Za a canza wannan wani shiri ne wanda babu wani shugaba wanda ya taba dauko da wannan abun. Kuma kudaden da duk za a yi wannan abu an riga an ware su suna nan ba neman wa za a yi ba in Allah ya yarda. Gashi ka zai fara shugaban kasa ko za ga mana me gine dalilin zuwan ka da kuma abubuwan da ka tattauna da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. To na farko dai ka san wannan shi shugaban kasa da ba ya tattauna da ministocinsa a lokaci ya je abin da suke ciki kuma a yi shawarwari me za a bullo da shi. To a yau shugaban kasa ya nemi mu zauna musamman abubuwan da suka shahi bangaren ma'aikatar yada labarai ya ji me yake ciki kuma yana son ya karfafa misali NTA da gidan rediyo gidan rediyon mu na Kaduna in Allah da gwamnatin tarayya za ta waiwayi gidan rediyon Kaduna kwanan nan. Akwai babban al'amari da zamu canza wannan gidan rediyo yadda kowa zai koma martabar da yake da shi a da in Allah da zai dawo babban. Kuma ita wannan zanga-zanga ta demokradiyya tana da amfani ba wanda isa ya kore amfaninta. Domin kafin gwamnatin Buhari mun ga amfaninta. Kafin gwamnatin Buhari talaka yana da sauran yanci kaɗan. Da gwamnatin Buhari ta zo duk talakawan Najeriya muka tube yancinmu muka zuba a cikin jakan shugaban ƙasa Buhari ya zuge ya ajiye a ɗaki. Duk abun da ya aikata ba wanda zai ce ba mai kyau ba ko kana ga za ku faɗa rami sai a ce ya san me yake yi. Ashe ba mu sani ba makako ne. Haka muka dinga haƙuri masifa za ta zo dukkanmu ba wanda zai yi magana. Sai a ce ku bashi ya san me yake yi. Haka sai da aka gurfanar da ƙasar nan ta gurfana ba ta iya motsi. To yanzu wanda ya hau din ba shi bane. Irin wancan sallama wanda muka yi ko Buhari ne da wallahi tallahi ba za mu sake sallamawa ba.
dole ƙasar nan tamu ne da mu da su shugabannin, kuma mu muka zaɓe su, dole su saurari me muke so. Babu abun takaici wannan halin da ake ciki. Na ji wani malami ya ce ya samu wani mutum na kusa da shugaban ƙasa ya gaya mar halin da talaka suke ciki, sai ya ce adawa ce, me yasa ba yau Buhari zanga-zanga ba, adawa ce ta siyasa, halin da talaka yake ciki wai ƙarya ne. Kun ga har yanzu ba su san abin da talaka yake ciki ba. Wai adawa ake yi wa gwamnatin nan. To in har yanzu shugabanninmu suna tuna wai adawa ce halin da ake ciki a ƙasar nan, to ku gaya mana yaushe za su ɗau mataki akan matsalar da ƙasar nan take ciki. An ce an cire tallafin man fetur ko jama'a? An ce ƙasa za ta zauna lafiya, za a samu tattalin arziki. To bashin da aka ci lokacin da ake biyan subsidy man fetur ma ba a ci bashin ba irin na wannan gwamnatin. Me amfanin cire tallafin? Wai yanzu an yi ƙaran zanga-zanga ne, wai shugaban ƙasa ya ba da tireloli 20 a duk jiha. Don Allah, talakan Najeriya malalaci ne da yake neman bara da sadaka? Talaka ba neman taimakon gwamnati ta bashi abinci a Najeriya. Ba mu gaji wannan a Najeriya ba. Talakan Najeriya da kansa yake nema a ciyar da kansa, ba buƙatan a bashi kwanon shinkafa. Tirela 20 a Kano, da Allah ya zai a raba ta jama'a. Da Allah ta ya za a raba tirela 20 kai ko Gombe ma. Ta ya za a raba tirela 20? Wai wannan tirela 20 din shi zai kwantar da mutane hankali, kuma an magance matsalan talaka. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, addu'a za mu yi, mu musu addu'an su shiryu. Idan sun gagara shiryuwa, akwai addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa, shi yayi addu'ar kuma tana gudana har tashin alkiyama. Yace duk wanda aka jibantar masa al'amarin al'umma ta ya kuntata musu, Allah ka kuntata masa duniya da lahira. Kuma talaka yanzu kan ya kamata mu yi hankali ko? A gefe guda, tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma mutumin da ya kara da shugaba Tinubu a zaben 2023, Atiku Abubakar, ya goyi bayan wannan zanga-zanga, yayin da Atiku Abubakar din ya ce zanga-zanga 'yancin 'yan ƙasa ne, kuma yana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, sannan kuma kotuna ma sun tabbatar da haka. Atiku, wanda ya faɗi haka a shafinsa na X, ya ce sashe na 40 na kundin tsarin mulkin Najeriya da aka gyara a shekara ta 1999 ya fayyace irin 'yancin jama'a na haɗuwar jama'a. Mutumin da ya yi takara da shugaba Tinubu a jam'iyyar adawa ta PDP ya ce wannan bita da kulli da shugaban ƙasa Tinubu da shi da mukarrabansa suke yi wa masu zanga-zanga da kuma kai komo, lalle wannan al'amari ba za a yi nasara ba, domin kuwa mutane sun samu kansu a cikin wani yanayi na yunwa da fatara da talauci, wanda magance musu wannan al'amari shi zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya kuma ƙara da cewa abin mamaki ne a ce mutanen da yanzu suke ƙoƙarin daƙile 'yancin 'yan ƙasa na yin zanga-zanga su ne fa suka jagoranci zanga-zanga a baya a shekara ta 2012, in ji Atiku Abubakar. Amma abin mamaki yanzu suna ƙoƙarin daƙile haƙƙin mutane, su a wancan lokacin waya hana su. Daga ƙarshe dai tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya buƙaci gwamnati ta baiwa 'yan ƙasa damar da tsarin mulkin ƙasar ya ba su na yin zanga-zanga. Duk wani yunkuri na daƙile wannan 'yancin zanga-zanga da mutane suke da shi, ko shakka babu zagon ƙasa ne ga demokuraɗiyya a wannan ƙasa. Wannan dai shine ƙarshen jawabin Atiku Abubakar dangane da zanga-zangan da matasa suke shiryawa. A takaice dai Atiku Abubakar ya goyi bayan matasa a neman makansu 'yanci da suke shirin yi a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A inda dai tuni dai mutane suka fara shirye-shirye, duk da dai wasu suna baya suna baya dangane da wannan zanga-zangan, sakamakon tsoron abin da zai je biyo baya. A gefe guda kuma babban sufetin 'yan sandan Najeriya ya ce sun shirya tsab domin tunkaran zanga-zangan da matasa suke shirin yi a faɗin ƙasar nan, a inda ya bayyana cewa za mu kare masu zanga-zanga muddin dai zanga-zanga ce ta lumana. Sai dai da yake magana bayan ganawa da manyan jami'an rundunar 'yan sandan na faɗin ƙasar, ya bayyana cewa ya yi kira ga matasa da haƙura da wannan zanga-zangan saboda gwamnati tana bakin ƙoƙarinta.
Idan zanga-zangar ta lumana ce za ku gan mu muna kare masu zanga-zangar, ba mu adawa da zanga-zangar lumana. Za mu kuma mu taimaka wa masu zanga-zangar lumana saboda 'yancinsu ne, in ji shi wannan shugaban 'yan sanda. Amma kuma akwai alhaki a kanmu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Amma fa su sani cewa ba za mu zauna mu zura ido mu ga 'yan daba suna kone-kone da rushe-rushe da sunan zanga-zanga ba, ko shakka babu duk wanda ya yi haka zai ɗanɗana kudarsa. Ya kuma ƙara da cewa sun samu bayanan sirri dangane da wasu matasa da suke kira cewa mutanen Najeriya su yi koyi da irin zanga-zangan da aka yi a Kenya. Kuma ko shakka babu wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ina amfani da wannan damar na yi kira ga matasan Najeriya don Allah ku yi watsi da kiran da wasu suke muku na fito da gwamnati. A inda ya ce tuni dai Najeriya ta ɗanɗana matsalolin mummunar zanga-zanga. Ba ma sai an gaya wa 'yan ƙasan ba, matasa na ci gaba da tattauna game da zanga-zangan nan da ake shiryawa. Sai dai shi ma shugaban Bola Tinubu ya nemi masu shirya zanga-zangan da su yi kokari su dan dakata su saurare shi, kuma yana sauraron korafe-korafen su, kuma akwai shirin ɗaukar mataki mai kyau akan haka. To anan za mu iya ce muku dai wannan lamari dai ana shirin dai dakile shi kamar yadda aka tsara. Sai dai ba mu sanya matasa za su kalli wannan yunkuri da gwamnati ke yi ba, ko da gaske suke yi, wallahu a'lam.